kanki da rahama Allah ji kanki. Me yake faruwa? Wai wa Allah. Me ya faru? Wallahi la ilaha illa huwa waya akan masoya ta Allah mata razuwa. Allahu akbar. Da kwadar su billahi lazi na zan da marijiya. Dan ba haka ai billahi lazi wai dan budurwa ka ta mutu sai ka ce billahi wallahi na kai na rijiya. Wallahi na kai ka san rijiya kuwa? Billahi lazi na kai na kai wata irin kalar hoka? Na kai na rijiya billahi lazi la ilaha illa huwa. Wai me ya faru? Wai saboda dan bahaguwa ne. Me yake wai dan budurwa ta mutu kawai wai ka je bai ka ce wanda roka. Kai ku bar shi ya fada. Ku bar shi ya fada. wallahi ko ba yau ba billahi lazi la ilaha illa ne ko ba ba yana abuka billahi lazi Fada mana kace kai shege ne. idan kuwar ka zan fada kuma awon mu nawa muna turi. You must be very stupid. Awa na muku. Allah da mu kuma awon mu nawa muna jan kofar. Ilawai. Yaya. Allah bai. Mun ajiye aikin nan daga yau gaskiya. Wani ne da ke kuma me ya kai muku? Ba abin da aka mana Allah da amma mu daga yau mun sallama kanmu. Me aka mana? Zo ka ga abin da aka mana. Allah da wannan kofa. Yau ma mai lita guda muka sa mata. Mota ce? Ba mota ce amma Allah a nemi wasu masu aikin mu za mu kara gaba. Ke dan madagwal me yake faruwa ne? Ba tsofaffi ba gaba ɗaya doro muke yi? Hato. Ha? Ni dai ba bakin iyaye ne. Ka ji fa dai madagwal ga ya bade. Wannan kofa ina. Guntun kana da Allah Allah. Ta yi abe wannan. Da Allah ne. Kai. Madagwal. Kai saka cin yawan kuɗi? Asare ma? Mazan ka ciwo ba? Dan nan mana ai bidiyo mai kai ga mai ɗauka nan ga mai. Ka ɓata mana bidiyo.